an yi garkuwa da Sadiya Haruna a jihar Kano. Wuya TV gaskiya tsirararta. Wuya TV gaskiya tsirararta. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen. Wuya TV. Barkanmu da sauraro mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu mai albarka. Idan ba za ka manta ba, a jiya ne muka kawo muku rahoton cewa an yi garkuwa da Sadiya Haruna a jihar Kano. To yanzu tashar tamu ta bi diddigi ta yi tattaki, maganar gaskiya wannan abu ba haka yake ba. Sakamakon mun samu wasu masu ruwa da tsaki akan abin sun tattauna. Sai dai ku biyo mu ku ji yacce aka haihu a ragaya, kuma yacce baya ta haihu. Abin da abin mamaki sai ya da Sadiya Haruna, kowa ya santa a yanayi ko kuma in ce a salo na sai da maganin mata. Hakan ne yasa ta yi shura, tana da kamfanonuwa da dama na sai da maganin mata. Abun mamaki, abun al'ajabi, abu ɗaya ne kawai, sun daɗe suna famar rigima da 'yan Kannywood tun daga mazan su har mata. Hakan ne yasa sai ya da Sadiya Haruna ta shiga tsangwama da babakere a masana'antar Kannywood, musamman a gurin 'yan uwanta mata. Kwanakin baya an yi wata rigima katitir tsakanin Sodili da Aisha Zaki, inda sayyada Sadiya Haruna ta goyi bayan Sodili kuma ta fito tana maganganu akan wannan abin da aka bai daidai ba. Har sayyada Sadiya Haruna ta kama sunan Hafsat Idris, ma'ana dai wacce ake cewa lakabi da Hafsa Barauniya. Take cewa ke uwar gidan Sodili ce, kamata ya ki sa Sodili ta daina rigima. Ashe wannan abin ya tada kura. Carab sai Tima Makamashi ta rike wannan abin, sai suka fara rikici da sayyada Sadiya Haruna. A kwanakin bayan rigimar dai ta lafa sakamakon yadda rigimar take ta hazo take ta social media. Ka iya cewa tsakani aka yi musu lokaci guda kawai sai suka yi duk kamar an yi ruwan sama an ɗauke. Ashe wai an zaune bata ƙare ba, na zaune bai ga gari ba, na tafiye bai rintsa ba. Yau muna leƙawa shafin Instagram na sayyada Sadiya Haruna, sai muka ga ta goge wannan postin ɗin da ƙanin ta yi, sannan kuma da wannan abin da ta wallafa cewa kidnapping sun ɗauke mata ƙaninta. Sai kuma muka leƙa shafin Fati Slow Motion, tsohuwar 'yan wasan Hausa, sai muka ji ta warware abin da abawa. Yanzu dai za mu samu ku kowanne bidiyo domin gani da ida maganin tambaya. Amma kafin nan, dan uwa daure kai subscribing, sannan ka danna alama ta ƙararrawa, hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrukan da yake cikin masana'antar Kano cikin sauƙi. Fati Slow Motion ta yi bayani kamar haka cewa tun kwanaki da kike rigima da Tima Makamashi, ma'aikata suna neman ki, kin gudu kin fito kina kuka wiwi a social media, kina cewa wai 'yan garkuwa da mutane sun ɗauke miki mijinki, ko kuma in ce sun ɗauke miki ƙaninki. Ƙarshe dai Fati Slow Motion ta fasa wani kwai da ba kowa ne ya san shi ba game da Sadiya Haruna. Ta ce wannan yaron da take cewa ƙaninta ne, kuma wai ba ƙaninta bane, ɗanta ne. Hakan ne masoya Fati Slow Motion suka fito suka ringa goya mata baya, suna ganin kamar wannan yaron fa yayi kama da Sadiya Haruna. Ta ce tana da 'ya'ya mata amma take cewa kannanta ne. Wai abin mamaki, abin al'ajabi, abin takaici, abin da yake ba Fati Slow Motion haushi. Wai Allah ya miki ni'ima ya baki 'ya'ya ki ringa boyewa, kina cewa kannanki ne, a cewar Fati Slow Motion. Hakan ne yasa Fati Slow Motion ta ci gaba da caccakar wannan sayyada Sadiya Haruna mai sai da maganin mata. Tana cewa in kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri, daman shi sharri dan aike ne, inda aka aika shi nan yake zuwa, kuma in ya je yayi boss dole sai ya da kanki. Kin fito kina ta wani gagarumi kina cewa wai an zo an kama ki, ko kuma in ce wai 'yan garkuwa da mutane sun kama ki. In takaice miki takaicen takaicewa dai yanzu jama'a, an sako sayyada Sadiya Haruna ta dawo gida. Ashe rigimarsu da Tima Makamashi ce bayan ta haihu. Hukumar 'yan sanda dai ta shiga abin ka'in da na'in, yace muke ta tunani muke ta bi ana cewa wai 'yan kidnapping ne. Gaba ɗaya abin ya hargitsa social media baki ɗaya. To takaicen takaicewa ba haka bane, rigimar sayyada Sadiya Haruna ce da Tima Makamashi ta dawo. Ma'ana dai hukumar 'yan sanda ta baza neman Sadiya Haruna, ta ƙi kamuwa, tana ta gudu, shi yasa suka yi mata tarko da ƙaninta. Tarkon da suka yi mata da ƙaninta shi yasa suka yi sirrif sadaf suka kama ta. Amma ita sayyada Sadiya Haruna, wata daga cikin ginshikiyar masoyiyarta ɗaya tilo, ta ba majiyar mu cewa kwanakin bayan an so a mata irin yadda aka yi wa Nura M Ino a watsa sayyada Sadiya Haruna access. Hakan ne yasa sayyada Sadiya Haruna ta kulle get ta ki fitowa. Amma sai dai har yanzu mun ji wani voice yana ketawa a yanar gizo-gizo. Voice din
Boys din tima makamashi tana cewa ƙarya ne, ita dai ta sa hukumar 'yan sanda ta yi bincike akan wannan al'amura, ba za ta iya cewa komai ba. Ta bangaren Sadiya, Sayyada Sadiya Haruna mun ji ta bakinta, amma Sayyada Sadiya Haruna har yanzu bata ce uffan ba, har yanzu bata ce komai ba. Kuma gashi nan dai an ɗauka cewa wai kidnapping din Sayyada Sadiya Haruna akai. To maganar gaskiya dai ba kidnapping din Sayyada Sadiya Haruna akai ba. Gashi nan social media suna ta yadawa ana cewa wai an yi kidnapping din Sayyada Sadiya Haruna. Gaskiyar kidnapping din Sayyada Sadiya Haruna ma'aikata ne suke neman ta ido rufe, inda daman Sayyada Sadiya Haruna kwanakin baya ma sun yi rigima har aka tika ta gidan yari, ta je gidan gyaran hali ta dawo, inda daga baya kuma hukumar Hisba suka kai mata lambo da saurare suka kama ta. Hukumar Hisba sun yi wa Sayyada Sadiya Haruna gargadi akan yace take sai da maganin mata, take fitowa take dama jikinta. Sun bata gyara, sai ga Sayyada Sadiya Haruna cikin hijabi cikin nutsuwa ta ce an mata gyara ta dauka, tana godiya da hukumar Hisba. Hakan ne yasa Sayyada Sadiya Haruna ta koma nutsuwa da hankali da tunani. Amma duk da haka sai da hukumar Hisba ta yi kokarin ta sa Sayyada Sadiya Haruna a wata sabuwar makaranta da ake cewa gyara halinka ba zai taba zama sauke mu raba ba. Sayyada Sadiya Haruna zuwanta makarantar ke da wuya, kwananta 1 2 3 4 har cewa ake yi an ba ta aji ta koma ajin Sayyada Sadiya Haruna. Ka iya cewa har yanzu Sayyada Sadiya Haruna bata koma wannan makaranta ba. Mun gode.